Abdulkadir Makama ya ce assalamu alaikum. Hakika na gode Allah maɗaukakin sarki, na gode annabi Muhammadu tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, na gode wa albarkacin masu albarka. Ya ce na je hajji, na yi aikin hajji, na sauka a gida lafiya, na kwacin mu duk jama'a lafiya kalau. Na yi murna da kwarai da jama'ar da suka zo har gida, da waɗanda suka aiko min da wayoyi da wasiku, da waɗanda suka yi niyyar yin waɗannan amma ba su sami iko ba, dukansu na gode musu. Tun bayan lokacin da wani sahibi na ya tafi hajji, sai na ji burin ɗaukewar wannan farali a zuciyata. Haka na shekara ina ta tanadi na a hankali, na ƙarar lamba da allura da nufin zuwa Makka, sai ga tafiya Ingila ta auko min. A zuciyata na ce na roki Allah da ni da zuwa hajji bana, ga kuma ga dukkan alamu Allah zai roƙon nawa har ya mini tukuici da zuwa Ingila. Ko me yasa tafiyar hajji komai abin mutum yadda duk ya kai da saba da tafiye-tafiye sai ta buge masa gaɓoɓi. Dubi dai na sha kwaramniya a duniya, amma lallai jikina ya yi sanyi, ban kuma raba gado ba, amma dai na yi wasiya game da ko ƙasar a can take. Ranar 27 ga watan Yunin 1956 jirgin safe kwashe ni zuwa Kano. Waɗansu abokai na har Kano suka raka ni, sai da na tashi sa'annan suka komo. Kwana na uku a Kano sa'annan muka tashi ranar 26 ga watan Yunin 1956. Karfe 10:20 jirgin mai tashi daga Kano. A filin jirgin sama aka auna kayayyakinmu, aka duba fasfot da sauran takardunmu, sa'annan aka bar mu da lambobi muka rarrataya a wuya. Lokacin da na fito zan yi sallama da waɗanda suka rako ni, ban yarda mun haɗa ido da su ba. Jikina ya yi sanyi, ni dai kawai kusan in ce baya na juya musu, sai kawai na ce musu sai mun dawo. Na koma ɗaki. Abokan tafiya ta na ƙasashe ne daban-daban. Akwai mutanen Gwandu, su magajin Rafi, Galadima, alƙalin alƙalai da waɗansu jingin. Akwai mata, akwai maza, akwai Yarbawa, akwai yara, akwai tsofaffi. Wato ƙetare Sahara ya halar da waɗansu daga cikinmu, domin sun yi amaye kamar hanjinsu zai fita. Akwai wanda na gani kafin mu tashi daga Kano, ya maka babban wando, ya sa babbar taguwa, ga jabba, ga babbar riga, ga ƙatar rawani. Amma kafin karfe 2 ya yi amai har Allah ya gaji shi. Dukkanin kayayyakin na jikinsa ya tube su, daga shi sai wando da taguwa. Akwai maganin da ake tarraba marasa lafiya irin waɗannan. Dalilin amansu girgizar jirgin sama ce. Da ni da abokan zama na magajin Rafin Gwandu, Alhaji Yakubu, Alhaji Mamman Tuni da ni ba mu yi amai ba, amma dai Tuni ya kankame tasbaha. Komai kankantar girgizar da jirgin sama yayi sai kaji yayi salati. Sau uku aka ba mu abinci kafin mu isa Jidda. Da farko aka ba mu su lemu, su burodi da kwai. Da rana aka sake kawo mana irin su, amma har da naman kaza. A cikin jirgin mu akwai wata tsohuwa tukub wadda duk abin da aka kawo ko tabawa ban ga ta yi ba. Irin yadda ta zauna ban ga alama ta motsa ba ma, har muka isa Jidda. Muna ta nishadi da magajin Rafi, muna ta bula hayakin taba. Alhaji Yakubu da Alhaji Tuni ko sai goro, amma ga tubar nan tana zanuku. Jirgin sama ya ta tafiya har sai karfe 8:45 na dare baka isa Jidda. Kai, birnin Jidda ya kayatar da ni tun daga cikin jirgin sama. Rau ko ina fitilu ne masu launi iri-iri. Muna sauka sai ga sarkin Musawa Alhaji Usman Liman, wanda yake Amirul Hujjaj, wato mai kula da sha'anin alhazan Najeriya, tare da mataimakinsa Alhaji Ahmed Dan Baba. Muka wuce zuwa wurin kwastam da masu duba takardunmu. Ana gamawa da mu sai su Amirul Hujjaj suka kwashe mu a cikin bas zuwa Madinatul Hujjaj. Wannan wurin sauka gwamnatin Makka ce ta gina shi. Ɗakuna ne jingin da benaye da wuraren zagawa da bakunan famfo ga fitila domin saukar alhazai waɗanda ke buƙatar sauka a can. Amma fa ko Alhaji ya sauka a can ko bai sauka ba, lalle zai biya kuɗin haya riyal 10, misalin fam guda kenan. Bayan an sauke sauran mutane da kayansa a Madinatul Hujjaj, sai Amirul Hujjaj da Alhaji Ahmad Dan Baba suka ce bana
ni da mutanen Gundu ku zo mu je akwai inda muka yi muku masauki. Muka shiga taksi sai Madinatul Takari, wata unguwa ce a Jidda inda bakar fata suke, yan uwanmu waɗanda suka yi kaka gida a can. Sai gidan marigayi Alhaji Abdin Zagi muka sauka. Kashe gari lokacin da aka ce ana kama aiki sai naga agogo na nuna karfe 2 lokacin Jidda ne, wato a Najeriya kamar karfe 7 na maraice kenan. Ubangiji da iko yake, da hantsi ga ma agogo na nuna karfe 4 Alhaji Ahmad dan baba ya zo ya dauke ni zuwa wani bankin Ingilishi da ake kira British Bank of the Middle East domin in yi canjin check in samu kudin kasar Makka. A can muka sayar da Bukur Effendi yana aikinsa. Hannunsa babarbare ne, ya kuwa samu muhimmin mukami. Kudin da na canza baki daya fan 170 ne. Ai kai ta tsiba min tarin takardun kuɗi ban kirga ba sai masauki. Can naga kamar kashiya yayi kuskure, ya kara min wajen fan 4 da sule 5. Kowa sai yanzu an yi masa kari. Ashe wai kudin Ingilishi sun fi na kasar Makka daraja. Dalilin karin kenan. Kowane fan guda na Ingilishi akan kara masa misalin sule 6. A kofar bankin nan naga wani kwatankwacin Anjan Hall. Wani tsoho ne ya samu sababbin alhazai yana ta manna musu makawoyi. In ka taɓa wannan sai ka ji ya ce 7 riyal ko jinai wa nisf ko 8 riyal wa rubu. Kowane riyal ɗaya fa shine misalin sule 2 kenan. Tsohon nan ya harɗe yana kaɗa ƙafa yana janye riyalolin alhazai har masaukin mu ya bi mu da ya samu gangara. Amma wani lokacin ban sai komai a wurinsa ba, wani mai dabara. Ashe kwalinsa zai kama ni. Daga banki muka tafi ofishin Amirul Hujjaj Sarkin Musawa. A can aka sara ni da Abu Zaid. Waɗannan mutane sun yi misalin kamfani ne har suna kiransa Abu Zaid and Sons. Dukkan alhajin da ya sauka a Jidda su za su shirya masa komai da komai zuwa Medina, Makka da duk inda za shi. In ka isa Jidda su za su karɓi passport naka, su karɓi kuɗin masaukin nan na Madinatul Hujjaj, su karɓi kuɗin mota zuwa Madina ko na jirgin sama, su karɓi fan 7 da 10 na mutawwif, wato ladan aikace-aikacen da za a yi wa mutum a Medina da Makka. In mutum ya je Medina ya komo Jidda su za su shirya masa bas wadda za ta kai shi Makka. Kai da dai sauran abubuwa jirgin waɗanda ba lalle ne a shirya wa mutum su. Shugaban wannan kamfanin wani ingirman balarabe ne, kyakkyawan gaske mai kwarjini amma da sauƙin kai. Muka gaisa da shi, yana larabci, in na ji in kaɗa kai, in ma ban ji ba in kaɗa kai in yi murmushi. Amma dai da ya san larabcin na garma ne. Gama wani lokacin na kaso in ba shi amsa in na yi ina duban sama ko ƙarƙashin teburinsa kafin in tuna kalmar da zan faɗa. Sabili da jin irin aiki na a nan ƙasar, gani kuwa makalar da littafi na rubuce-rubuce ya zazzage mini bayanin irin ayyukansu duka. Mun kulla abota kyakkyawa da shi, a kullum na kalle ka a ofis ɗinsa. Dan tun nan dai a kawo min na kurɓa. Irin ayyukan Amirul Hujjaj da Alhaji Ahmad dan baba ba su kwatantuwa, sai ni da na gani da idona. Gama tun sauka ta Jidda har aka gama ayyukan haji ba mu rabu ba sai da na iso zuwa gida. An ce su taimaki alhazan Najeriya ne, amma a bisa gaskiya dukkan alhajin da yake bakar fata ne babu irin taimakon da ba za su yi masa ba, sai dai wanda bai nema ba. Mutane jingin daga Gwalkwas, Saliyo, Gambia, kasashen Faransi na Afirka ta Yamma, kasashen Sudan babu wanda baya zuwa wurinsa neman taimako ko shawara. A yi masa abin da ya nema inda hali. Tun daga saukar alhaji har ran da zai taso zuwa gida, sha'aninsa na hannunsu, sun yi shi a bisa iyakar ƙoƙarinsu. Waɗansu shawara kawai suke nema, waɗansu kuwa wani abu wanda ake biyan kuɗi suke nema a yi musu kyauta, ko don ƙarancin guzurinsu ko don ba su son biya. Waɗansu kuwa ma zuwa za su yi a faɗa a filin gurin guzurinsu ya ƙare a yi musu taimako, kuma a yi musu ɗin. Kuɗaɗen da suka fita daga cikin aljihun Amirul Hujjaj da na Alhaji Ahmad dan baba ta hanyar taimako irin wannan suna da yawan gaske. Wato na ga lokacin da waɗansu mutane 62 gaba ɗaya suka zo suka ce suna son zuwa Medina a mota, amma ba su da kuɗin motar. Daga Jidda zuwa Medina a mota kowane alhaji ko da fam ɗaya zai biya, balle wanne haka
ai kuɗi ne masu yawa. Su Amirul Hujjaj suka taimake su suka tafi. A kowace rana mutane ɗaruruwa suna zuwa gare su a ofis ko masaukinsu su kai musu koke-koke babu iyaka, amma cikin hukuncin Allah sai a share musu hawayensu. Waɗansu fasfot nasu ya ɓata, waɗansu sun watsar da waɗansu takardu nasu, waɗansu cek nasu ya ɓata sai su ba da cigiya. In ba su samu ba su Amirul Hujjaj su shiga nan su fita can har dai a san yadda za a yi a taimaki alhazan da cikin daɗin rai. Wato waɗansu alhazan sun zo musu da tashin hankali ko da rashin fahimta ko da niyya, amma sai su saurare su hankali kwance. Daga ƙarshe an rabu ana musu godiya. Waɗansu alhazan kuma su zo ba su jin Hausa, ba su jin Turanci, ba a jin harshen su, tilas da hannu za a yi taɗi da su har a fahimci abubuwan da suke so a yi musu. Su Amirul Hujjaj sukan ce mu dai in mun ga bakin mutum to ko fa daga ina yake babu shakka sai dai in bai nemi taimakon mu ba, ko bai nemi ba za mu tambaye shi ko yana da wata bukata. Wannan abu an yi shi ya fi dubu a gabana. Su Abu Zaid kuma sun taimaki su Amirul Hujjaj ainihin. Gwamnatin Najeriya ba ta nema musu ofishi na musamman ba, ba ta nema musu ɗakin magani na musamman ba, illa dai an haɗa su da wakilin Ingila na Jidda tsakanin ofishinsa da ofishin Abu Zaid, inda kowane alhaji da kowace alhaji ya lalle ne ya je ko ta je can domin shirye-shiryen da za a yi masa ko a yi mata. Ganin kai da kawo zai yi wasu Amirul Hujjaj yawa, sai Abu Zaid ya ba su ɗaki guda a ofishinsa, sa'annan aka wani ɗaki na katako wanda zai zama misalin ɗakin magani. Ya ce musu ga wuraren aiki kyauta babu biyan kuɗin haya. Su Amirul Hujjaj ba su da wani lokacin aiki tun fitowar rana har faduwarta. Suna cikin aiki tun daga cin abincin dare har zuwa misalin karfe 1 ko 2 na asuba cikin aikin suke. Idan na tsaya kan ayyukan su Amirul Hujjaj lallai zan ci fili mai yawan gaske, domin duk inda za a tare ni da ido na ga komai. Alƙalami na kuma ya rubuta. A bisa yadda na gani zai ke tunan gaba gwamnatin Najeriya ta rinka yin tanadin kuɗi fiye da waɗanda ta ware bana da ɗakin magani, sabili da waɗanda za ta tura za su ɗauki takalifin alhazai. Ban ga lalle ne a tura likita na wata jiha ba, in mun samu ɗan arewa a tura shi, in ba a samu ba dispensarori za su isa. Misali a tura 6, 2 a Jidda, 2 a Medina, 2 a Makka, inda yawancin alhazai suna Makka ne. Duk su koma su tare a Makka a bar 1 ko 2, haka in yawancin alhazai na Medina su ma su tare can, amma a bar guda a Makka, guda a Jidda. Lokacin da za a fita zuwa Mina dukkan su tai har zuwa Arfa, har ƙarshen ranakun zaman Mina da dawowa Makka. Idan an taso daga Makka zuwa Jidda su ma su ba da maganin dukkan su koma Jidda. Ba na shakka da Alhaji Usman Mani da Alhaji Idi Udil suka yi ta aikin su na duba lafiyar alhazai, suna bin su masauki kowa ya gode musu da gaske. Ba dan su ba alhazai majiyata za su ta'a ba. Su kansu sun sha tafiya a taxi ko bus daga cikin kuɗin aljihunsu domin ganin alhazai, amma duk da haka aikin ya musu yawa. Ranar 27 watan Yunin 1956 bayan sallar magariba sai muka shiga taxi daga kayanmu zuwa ofishin filin jirgin saman Jidda domin ya shirya man tafiya zuwa Medina kashe gari. Ofishin ya cika da jama'a dubbai da kayayyakinsu. Kafin mutum ya isa jikin kanta wurin masu rijistar matafiyan, lallai sai ya yi kamar yana yi. Gumi wannan ba zancensa, ko a tafi a take maka kafa, ko a banki girjinka, ko kai ka yi wa wani ko waɗansu hakan nan ba a zancensa. Iyaka dai kowa ya sa haƙuri da jimri a zuciyarsa. Na yi ta turmutsawa ina danƙi da fasfot 13 na abokan tafiyata. Can na isa jikin kanta, ga dubban fasfot gaban mutumin da na je gare shi. Yana ɗan jin Turanci, don haka har ajiyar zuciya na yi domin na iya yi masa magana, shi kuma ya yi mini, mu fahimci juna. Kwamfa mutumin ka sai ya ce cikin ku 13 nan guda 9 ne za su samu shiga jirgin farko, sauran 4 su dakata za a shirya musu nasu jirgin. Na yi ka yi mana taimako ba mu san mu rabu, ya ce ta yara mafi. Tilas mu 4 muka haƙura muka auna kayan mutum 9. Alhaji Magajin Rafin Gwandu, Alhaji Yakubu, Alhaji Tuni da ni muka miƙa kayan waje guda muka koma masauki. Da asubahin farko ranar 28 ga watan 6 1956 sauran 'yan uwanmu suka tafi filin jirgin sama.
an ce ba su tashi ba sai misalin karfe 9. Mu koran nan yini muka yi muna zirga-zirga tsakanin masaukinmu da filin jirgin sama. Mun yi sallah azhar mun dawo fili kenan sai ga wani ya haɗa gumi ya ce ina kuka je, ga jirgi can ya cika sai kuwa ke jira. Muka iske jirgin cike da waɗansu mutane watakila na Afirka ta Arewa ne ko Turkawa. Harshen su larabci ne amma wani iri daban. Ga su mazansu da matansu. Cikinsu ban ga wanda bai doke shekara 50 ba, amma lalle na yi tafiye-tafiye a jirgin sama. Amma ban taɓa ganin mutanen da ba su bin dokokin shiga jirgin sama irin waɗannan ba. Jirgi na shirin tafiya sai ka hangi wani cikinsu tsaye ina taɗi da wani. Ko wani ya yi zumbur ya ɓalla bel ɗinsa wai zai je wurin wani kayansa. A kawon jirgi ya ce a'udhu billahi Allah ya sa su zauna ya ɗaura musu belt. Jirgin ne ya shiri cif sai tashi sai muka ga ya koma bakin ofis ashe wai wani abu ya ɓaci cikinsa sai aka sake mana wani muka kama hanyar Madina. Banda rairayi bila haddin ƙasar Makka tana da duwatsu ko ina su ne birjik iyakacin ganin mutum kuwa. Amma ba irin gawartattun nan ne ba, yawancinsu bisansu kafa 1000 ne zuwa kafa 3000. Ba ma an kada ba sai ga muna shawagi za mu sauka filin jirgin saman Madina. Jirgin musabbir yana sakin kafafunsa zai sauka sai ya sake fillawa sama. Filin ya cika kunci yana kwa tsakanin duwatsu da wata fadama. Can Allah ya taimake mu muka sauka, bas ta kwashe mu zuwa cikin Madina. Tun daga nesa muka fara hangen masallacin Madina, inda rawar Annabi tsira da aminci tabbata gare shi take. Ga hasumayen masallacin sun yi sama. Direbin yana tafe na bayyana mana wuraren da muke ratsawa. Muna tafi muna yin addu'o'in da kowa yakan yi in zai shiga Madina. Birnin Annabi tsira da aminci tabbata gare shi. Tsigar jikina sai tashi take yi idanuna sun cika da kwalla. A tashar mota ta bakin kasuwa muka tsaya. Nan da nan wani wai shi Shehu Ibrahim, ainihin sa mutumin ƙara ne ta ƙasar Kano, ya zo ya ce marhaba bikum ya hujjaji. Ina kuke nufin sauka? Muka ce gidan Abdullahi Yola. Nan da nan ya ce a sauke kayan mu. A nan na ga wani ɗan dako kamar mai wankin idanu. Na ce ya sauko mana da kayan mu daga kan rumfar bus. Duk lokacin da ya hau ɗab yana ɗora hannu sai kan kayan mu, bai ko san sunayen mu ba, balle a ce rubutun jikinsu ya gani. Shi Shehu Ibrahim ya shige gaba har gidan Abdullahi Yola. Shi kuma ya ce mu tafi gidan Abdulkadiri Juda Aljailani. Shi ma mutumin rana ne a ƙasar Ƙaraye. Muna sauka sai muka yi alwala, sai harami, babban masallaci. Muka yi dukkan abubuwan da sabbin alhazai kan yi. Sa'annan muka yi sallar magariba, muka yi ta lisha, muka koma masauki. Ta babu salam muka fara shiga cikin masallacin. Ranar 29 ga watan Yuni na fara zuwa kasuwar Madina. Karama ce amma cike da kayayyaki irin waɗanda mutum zai yi sha'awa kwarai da gaske. Kayayyaki iri-iri. Na shiga sako-sako na koyi 'yan saye-saye. Sai dai na lura kuɗi ba su cika daraja ba ƙasashe irin waɗannan. Nan da nan sai mutum ya kashe jinai 5 ko 6. Wato misalin fan 5 ko 6. Amma ɗan abin da zai gani ya saya da su tsirit. A masallacin Madina ka san ƙasa ce mai zafi, kowa daga ga share gumi sai ko shan ruwa. A nan kusa da mu sai ga mai tallar ruwa zai ratsa sahu, sai wani ya ce moya wata ruwa. Mai tallar ruwa ya ciko masa tasa, mutum ya shinye kwat ya mayar da tasa. Mai tallar ruwa ya tsaya na jiran kuɗi, sai mutumin ya nuna bashi da kuɗi. Ya ce ani musafirun, wai shi matafiyi ne, ya cancanci taimako. Abin sha'awa ina rufe bakin sai mai talluwa ya ce walakin ana muhajirun, wato shi ma ai almajiri ne. Tsakanin matafiyi da almajiri wa ya cancanta a taimake shi? Almajiri. Kashe gari ranar 30 ga watan Yuni na ga wata mace da ake kira Yadda. Tana kwance cure a cikin ɗan keken nan irin na jarirai. Lalle keken bai wuce ɗauki jariri ɗan shekara 2 ba. Daga an kewaye matan nan ana kallo. Sai na zaga na leƙa. Na gama ce yar tsurut a cure amma da fuskar manyan mata, ko da yake ba ta iya tafiya amma a yadda na ganta tsawonta ba zai fi na jariri dan shekara 2 ba. Makauniya ce, an kowace shekarunta sun fi 60. Ubangiji da iya halitta yake, tana magana raɗau amma taro ya yi yawa, ban ji abubuwan take faɗa ba da larabci. Kuma ranar 1 ga watan Yuli muka ci gaba da ziyarce-ziyarce a Madina.
bayan mun kintsa da safe sai mai masaukinmu Abdulkadir Juda Aljailani shi ya wuce gaba ya kai mu makabarta ta Medina. A wannan makabarta yawancin manyan musulmin da muka ji labarinsa a tarihi na nan dai Madina aka binne su. Daga zamanin Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi zuwa yanzu babu wata makabarta a birnin sai wannan. Saboda haka duk wanda ya rasu tun daga wancan zamani zuwa yanzu nan ake binne shi in ba magabata in kaɗan ba. Allahu akbar. Mun ga kabarburan jama'ar Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi. Mun ga kabarin Sayyidina Usman da na Sayyidina Abba Sa'id, Fatima bintu Asad, wato yatimar Sayyidina Aliyu da na Halimatu Sa'diyya. Mun ga kabarburan jaruman musulunci waɗanda suka rasa a yakin Uhudu tare da Sayyidina Hamza, shi kabarinsa ba nan yake ba. Mun ga kabarburan 'ya'yan Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi, wato su Sayyidina Ibrahimu. Mun ga na Imam Malik da Imam Nafi. Mun ga na Sayyidina Aqil bin Abi Talib da na Abdullahi ibn Jafar as-Siddiq. Mun ga kabarburan matan manzo sallallahu alaihi wasallam. Mun ga da 'ya'yansa mata, mun ga na Abbas ibn Abi Talib, mun ga na Imam Hassan Zainul Abidin, mun ga na Imam Malik, mun ga na Muhammad al-Baqi da na Sayyida Fatima da na Imam Jafar as-Siddiq, mun ga na Sayyidina Ismail. Kai, mun ga kabarburan manya, Allah ya gafarta musu da rahamarsa, amin. Kafin fito daga wannan wuri mai daraja ni dai jikina ya sanyi da gaske. Ba ni da laka ko kaɗan. Mai masaukin mu muna jere da shi muna taɗi. Har ya ji yadda nake. Ya ce, Allahu akbar. Ai mai gidanku Alhaji Muhammadu Gidado da 'ya'yansa da iyali lokacin da zo Madina ni na kewaye da su suka yi ziyara. Allah ji kan waziri Gidado. Wannan ya ƙara sarrafke min gwiwowi na ainihin. Ya ce lokacin da sarkin Kano Alhaji Muhammadu Sunusi da Shehu Ibrahim na Kaulaha suka zo Madina, shi ya sauke su tare da sauran gagga na Najeriya ta Arewa. Rannan Shehu Ibrahim Shagoro ya sake ɗauka ta muka shiga cikin Madina. Kurɗa nan kurɗa can ya nuna mai gidan Sayyidina Abdulkadir a wata unguwa. Daga kundin wani ɗakin ya ce a cikin sakarin Sayyidina Abdullahi yake tsohon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Na ziyarci gidan marayu na Madina. Babban gida ne mai benaye, naga ɗakunan kwanansu, naga wuraren wasanninsu, naga gidajensu da gadajensu da wurin dafa musu abinci, da ajujuwansu na karatu, domin wurin ya haɗa makaranta da kan fawai baki ɗaya. Wani malamin su bakar fata shi kewaya da ni, babu inda bai kai ni ba, naga yaran nan sun fi ɗari, na sami sa ɗakin wasanni, kowa da irin abin da yake yi na wasa da nishaɗi. Hukumar da jama'ar Annabi ke rike da gidan da makarantar da abinci da tufafi na yaran da albashin malamansu da komai nasu. Yaran dai akwai larabawa, akwai bakar fata. Abin sha'awa shine in ka gansu kamar uwa ɗaya uba ɗaya suke. Rannan mutanen mu da yawa suka isa Madina. Su Amirul Hujjaj, Alhaji Ahmad ɗan Baba, Alhaji Nabegu, Alhaji Salihu Garba da tsohuwa da kuma kakar Alhaji Inuwa Wada. Suna da yawa waɗanda suka zo. A nan har ila yau na sadu da wani waishi Sharif Ibrahim As-Sa'ad. Mun gira mai ban sha'awa ko da yake dai larabcin na garma ne. A nan bayan sallar almuru ban fita ba sai na rika kewaya ina jin masu hadisi a masallaci. Wani wurin mutum zai ga jama'a fiye da 500 sun kewaye mutum guda. Wani wurin sun kai 600 ko 800. Na ga wani ba Masari wanda yake karatun Alkur'ani. Idona ya nuna mini mutane da yawa furfura a ko'ina suna kuka da hawaye domin daɗin karatun wannan mahaddaci. Tunda na gane wurin zamansa har na bar Madina, ban taɓa fasa zagawa ba in ji shi. Idan yana karatu ni dai nakan rasa abin da zan yi, kuka ko kuwa. Na ga wani ga alama mutumin wajen Pakistan ne, ban sani ba dai yakan samu mutane fiye da 1000 kewaye da shi. Abin mamaki shi ne mutanen da ke kewaye da shi sun cika kama da juna. Yawancin abin da ake bambanta su da shi shine tufafin da ke jikin mutum da mutum. Gajeru ne, masu gemu da saji da gashin baki, masu manyan idanu. Wata irin Hausa suke yi amma bini-bini sun yanzu masu sauraron mutumin nan sun ce Allah kabir ko na shukurka ya Allah ko wata kalma makamanciyar wannan. Na ga wani kakkarfan da Masari, wannan kan ya fi kowa samun mutane. A kullum shine na ƙarshe a gare ni. Nakan shafa addu'a
addu'o'in da yakan yi babu dama. Kowace ƙasa ta musulmi wadda ya sani da irin addu'ar da yake mata ta alheri. Mu kuwa muna amin ya Allah, amin ya Rabbi. A Madina mun ziyarci masallatai da sauran wuraren ijaba. Shehu Ibrahim Shabora Ibn Muhammad Bello wanda ya ce ainihinsa mutumin Kano ne, shi kewaya da mu. Muna da yawan gaske, banda waɗanda muke tare su Alhaji Magaji Rafin Gwandu da sauran jama'ar da suka zo daga ƙasar Gwandu. Akwai mutane iri-iri tare da mu, Hausawa da Yarbawa. Bas guda muka ɗauka muka yi kuɗi muka kwacika ta. Hanyar da muka bi tana da kwalta, amma da muka fita bayan gari inda ake cikin aikinta bas ta girgiza mu matuƙa. Inda muka fara gani shine masallacin Juma'a na farko inda manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yakan yi sallar Juma'a. Wannan masallaci kam a yanzu ya rurrushe. Sai Masjidul Quba wanda yake shine masallaci na farko da musulmi suka gina lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi kaura daga Makka zuwa Madina. Shehu Ibrahim Shabora ya ce mana nan manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya fara zama, shi da kansa ya yi taimako wajen ginin wannan masallaci. Muka shiga masallacin nan muka yi nafiloli, sa'an nan muka yi addu'o'i. Daga nan Shehu Ibrahim Shabora ya shiga yin mana bayani, ya nuna mana wani wuri inda Annabi yakan zauna lokacin da za a sauko masa da wata aya. Mun ga inda raƙumarsa ta kan durƙusa. Mun jima wannan masallacin muna kallace. Da muka fita daga nan sai muka je wata tsohon rijiya Bi'irul Aris a wani ɗaki. Mun ji a wannan rijiyar musulman farko suke ɗiban ruwan alwala. A cikin ta aka ɗiba ruwan ginin masallacin nan. An ce garin ɗiban ruwa wata rana zoben Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa sullubewa daga hannun Sayyidina Usman ya faɗa cikin rijiyar. Amma dai an samu shi. Da muka gama da nan sai muka sake shiga mota zuwa kabarin Sayyidina Hamza a kusa da dutsen Uhud. Kun sani a yakin Uhud aka kashe shi tare da sabbai masu yawa. A inda kabarin sa yake yana kusa da wadansu muhimman guda 4. Sa'annan akwai kaburburan sabbai 63 a kewayen filin. A nan wurin har ila yau akwai wata korama da ake son mutum ya yi wanka ko akalla ya yi alwala da ruwanta. Na yi alwala na kuma sha don neman tabaruki. Mun ziyarci Masjidul Qiblataini. An ce lokacin da manzo tsira da aminci su tabbata gare shi ya kaura daga Makka zuwa Madina. Ya yi misalin watanni 16 yana sallah a wannan masallacin, yana sa fuskarsa wajen kasar Kudus. Wata rana sai jama'a suka gama aiki tsira da aminci su tabbata gare shi ya juya ya sa fuskarsa tana fuskantar ɗakin Ka'aba, wato alƙibla ta yanzu. Dalilin wannan masallaci kenan Masjidul Qiblataini. Shi wannan masallacin yanzu ana sake gyaran sa, ana yi masa gini irin na zamani. Gwamnatin Makka tana kisan ɗimbin kuɗi kan ginin. Ana cikin aikin sa muka je ga itatuwa kafe waɗanda birkiloli suke takawa zuwa sama wurin aikin su. A ƙallon da masallacin nan yake, marigayi Ibn Saud ya tabka wata fada makekiya inda yakan sauka duk lokacin da wata hidima ko ziyara ta kawo shi Madina. Ba mu je fadar ba, amma babu shakka mutumin da ya san himmar Ibn Saud game da gyare-gyaren ƙasar nan tasu zai fahimta fadan nan fada ce wadda za ta amsa sunanta.